Asteks Real Fresh mai ɗanɗanon abarba. Asteks Real Fresh yakan sanya farin ciki lokacin da kake cikin damu. Ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa guda 19 na nau'in mu na lemu duniyar daɗi. A madadin Asteks Real Fresh yana taya al'ummar duniya barka da shigowa sabuwar shekara 2025. Fatan al'umma za su mori shekarar 2025 da Asteks Real Fresh lemo daga ƙasar Turkiya. Asteks Real Fresh, Asteks Real Fresh duniyar daɗi. Happy New Year.